Shaye today, shaye always every day. Go every day, ude kawai every kuma muna fara tanti, har kana fasa da tanti. Yani ka ta fasa tanti, baki da ke. Open your back and sami ki guys. In kina so kuma bandits. Irin kuke saka mu ci vice, sannan kuma ku sami bias. Ayo. Yan matan zamani shaye. Ga samarin zamani shaye. Ahmad. Oh no. Wai da Allah, wai menene da Allah? Baba ya ce ka tashi ka je kai sallah. Ka ji ka dalla mahaukaci. Sallan nan fa soffa ne fa. Ta wata ɗaya fa jiya. To yaushe ma ne sallar da har za ka ce in zo in ƙara yin wata sallah da Allah. Shikenan bara in je in gaya masa. Ta fi nono fari yayi. Ai haka nake so. Amadu, yanzu kai saboda iskanci hanni zan turo in ce ka zo kai sallah ka ce mun kayi wani sof a garin mahaukata muke ba ka ji na ba nuna Uban waye watsa mun ruwa? Ubanka ne.